Ganduje ya yi alƙawarin dawo da martabar siyasar Kano idan APC ta karɓi mulki. Shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi wa 'yan kasuwan jihar Kano alƙawarin dawo da martabar kasuwanci. Ganduje ya bayyana haka ne a ranar Talata 3 ga watan Oktoba yayin karɓar baƙuncin shugaban 'yan kasuwa daga jihar Kano. Ya ce dawowar APC ce kaɗai zai dawo da martabar siyasar jihar Kano a idon duniya da sauran jama'a. Tsohon gwamnan jihar Kano kuma shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa, Abdullahi Umar Ganduje, ya yi wa 'yan jihar alƙawarin kawo sauyi kan Rousau. Ganduje ya bayyana haka ne yayin da ya karɓi baƙuncin 'yan kasuwa daga jihar Kano a ofishinsa da ke Abuja a ranar Talata 3 ga watan Oktoba. Ya musu alƙawarin cewa da zarar jam'iyyarsu ta karɓi mulki, za su daidaita komai kamar yadda suke yi a baya kamar yadda The Nation ta tattaro. Ya ce abin takaici ne kan matsalar da kuka taso da ita, wannan matsalar rushe-rushe ba bisa ƙa'ida ba abin takaici ne da baƙin ciki. Sun lalata tattalin arziki da kasuwancin mutanen jihar Kano, wannan abin takaici ne. Mutane da dama sun fara tunanin ƙin zuwa Kano don yin kasuwanci, har bankuna ba sa karɓar takardar shaidar wurin zama saboda tsoron kada a ƙwace takardar. Ganduje ya ce ya taya waɗanda suka ɗauki matakin zuwa kotu, inda ya ce rusau ɗin ya yi muni yadda har ya gurgunta tattalin arziki. Ya ƙara da cewa a yanzu kotu ta fara ɗaukar mataki kan gwamnati na biyan kuɗaɗen diyya, wanda hakan abin yabawa ne, kamar yadda Head Topic ta tattaro. Ya ce abu ɗaya ne kaɗai zai gyara siyasar Kano shi ne dawowar APC mulkin jihar, inda ya ce suna kan hanyar dawowa. Ya ce abu ɗaya ne kaɗai zai gyara siyasar Kano shi ne dawowar APC mulkin jihar, inda ya ce suna kan hanya. A martaninsa, shugaban 'yan kasuwar Umar Ladiyo ya bayyana irin halin da suka shiga dalilin Rousau a jihar Kano. Ya ce sun yi murna ƙwarai da hukuncin da kotu ta dawo da shi na cewa Gawuna a matsayin halastaccen zaɓaɓɓen gwamna a jihar. Ganduje ya yi alƙawarin dawo da martabar siyasar Kano idan APC ta karɓi mulki. Shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi wa 'yan kasuwan jihar Kano alƙawarin dawo da martabar kasuwanci. Ganduje ya bayyana haka a ranar Talata 3 ga watan Oktoba yayin karɓar baƙuncin shugaban 'yan kasuwa daga Kano. Ya ce dawowar APC ce kaɗai zai dawo da martabar siyasar jihar Kano a idon duniya da sauran jama'a.